san baka amfani da wani malaman a cikin makaranta ba. Kai na ji kaman ana magana. Karfa ko kaman bacci nake. A hankar nake ina jin kowa. Kawai lokaci nake jira in fara muku darasi kamar yace na saba a kullum. Yau darasin ba akan lissafi ne. Kaga malam na roke ka, kullum ina maka bayani, ni ba da kwaran gwada samsam ba gane wannan lissafin nake ba. Wannan kuma can ta matse maka, damuwar ka ce ba tawa ba. Ai ka ballo muku ma, gaba ɗaya na canja ra'ayina. Yau ba ma darasi zan yi ba, tas zan yi. Ko rake ina nufin gwaji. Da kwaran kwatsa duk wanda ya faɗa hina mai demohan. Barka dai malam, zan iya higowa? Kai dore ɗaya gara waye gidan uban wa zaka je, yanzu ba ka zo makarantar, dawo nan kada ka je ko ina. Sabili da tsabagen ranin wayo, ka san da cewa fa yau ranar darasi na ne, amma za ka je ka hentake kai zamar ka ki zuwa makaranta da wuri. Yalla mai matsala ka samu, kakata ce ta mutu. Kuma dan kakarka ta mutu, sai ka ki zuwa makaranta? Gaskiya ne yalla bai, samsam ba zan yi zuwa makaranta, kakata ta mutu ba. Ko kai ne kakata ka ta mutu, ai ba za ka zo makarantar ba. Kutumelesi, ani ba ma san wace ce kakata ba. Sabili da haka ma ka je neman maganar ta. Abun mamaki, malam babban mutu kaman ka, a ce bai san kakan shi ba, amma ka san babar ka yi. Kutumelesi baba ta baka ce, kana nufin gyatumana. Allah ya ka gane kuranka, zo nan. Daga yau kake magana cikin da'a ka ji ko? Hige ka je ka zauna ka iya bakinka saboda nan gaba. Kai mai kwalakwalan ido ka ce baka gane karatun lissafi ko? Fito nan fito. Malam gani. Ba na amsa ɗaya tara da ɗaya nawa kenan? Malam ni dai abin da na sani ɗaya tara da ɗaya 11 kenan amma dai ban sani ba ko a wannan karan lissafin ya sauya. Kai banda kai dodadde ne da kiki wa ya gaya maka cewa lissafi yana sauyawa wani kara? To sam ba haka bane ba yana na inda yake ka bani amsan ɗaya tara da ɗaya. Malam ka yadda da ni da gwaran gwazani ban sani ba. Baka sani ba kake cewa kuma ni kake gayawa hakan ko? Bari in baka labarin lokacin da na yi karatu na. Ni dinnan da kake gani ina ya gwagwar mai rayuwa a baya. Na yi karatun firamare dina a Moda Primary School an cauta ka lafiya. Kaf a tarihin makarantar ba taɓa samun ɗalibi mai basira kamana ba. Sai dai babban matsala ta guda ɗaya ce kawai. Ba na cin jarabawa amma hakan ba zai hana ku kwaɗa maka mari ba. Kai ya nake marin ka baka ihu ne. Bari in ƙara ma. Haba malam, karatu muka zo koya mana, ba mun zo ka ba mu tarihin labarin rayuwarka bace. Kai ni kake gayawa haka? Yusuf Zamani kare na fa. Haba malam ya zaka faɗa haka, kai ma ka san ban raina ka ba. Batu na gaskiya mu karatu muka zo a koya mana, ba wai surutai ba. Wannan shine abin da ya kamata kawai ka fahimta malam. Lalle ka cika mara kunya. Ni kake gaya magana ga tsagaye haka ko? Allah kai mahai ka mari. Nan gaba ka sake min katsa London, za ka gane kuranka. In fa kana so na baka, sai ka ihu ko ka faɗi ƙasa, sannan zan kyale ka. Ka ihu ko ka faɗi ƙasa, sai in kyale ka. Ka taimaka wa kanka, nan gaba kar ka sake min katsa London. Ko yan nan kujeran na rade fa da sanin cewa ku yan rainin wayo ne. A wannan karan ina son gabaki ɗayan ku saurare da kyau. Zan yi muku tambaya ne akan darasin da ne muku shekaran jiya. Ina buƙatar ku bani amsa. Kamar yadda kuka sani ne a darasin lissafin mu na jiya, na yi bayani ne akan yan canji, ina nufin yan kwabai. Kai wannan dan Dauda ta hitsayin tambaye ka. Kana da naira 20, ka sai fi wata naira 5, saura 5 guda nawa? Malam, wannan ai tambaya ce mai sauki. Kudin primary aka yi wa ita zai bada amsa. Ballantana kuma ni. Ne fa ba buƙatar wani dogon turanci nake da gare ka ba. Kawai tambaya ka nayi, sai ka bani amsa. Fakat zance ya ƙare sai ware. Kana da 20 ka sai fi wata naira 5, saura canjin naira 15. Bulkumin banza bai san amsa ba. Daga hannunka sama. Tunda abokin zama ka ya kasa bani amsa, kai tashi tsaye ka bani amsan tambayan da nayi. To malam maimaita. Kana da 20 ka sai fi wata naira 5, saura 5 guda nawa? Saura 5 Ka ginda da ni ban fahimce ka ba. Ina nufin 5 Ka warware min. Na warware. A hakan ne ka warware min bayanin? Warai. Shi kenan kawai zauna. Da kwaran kwatsa da na son ci zalunka ne, amma Allah ya taimake ka. Na fahimce ka saura 5 guda 3 haka ne. Abokina, ka bani mamaki fa. Lalle ka fahimci wannan banzan malamin. Amma ce aka bashi amsa kai tsaye, babu tsoro a tattare da kai. Ta zan ji tsoron wannan malamin bayan da na san shi ma da kiki ne.